a zamanin da an samu waliyin Allah mai suna Zulƙarnaini wanda ya mulki duniya. Zulƙarnaini da Annabi Suleiman su ne suka mulki duniya gabaki ɗayanta a zamaninsu. Na ukunsu shine Imam Mahdi, wanda shi ma zai zo ran tashin alkiyama ya mulki duniya gabaki ɗayanta. Zulƙarnaini mutum ne mai so ya yi dogon rai don ya ci gaba da bautawa Allah. Zulƙarnaini ya samu labarin cewa a cikin 'ya'yan Sam ɗan Annabi Nuhu akwai wanda zai sha ruwan rayuwa, wanda ruwan nan in ya sha zai tsawon rai ba shi ba mutuwa har sai ya so. Zulƙarnaini da Annabi Khidir sun kasance mutane ne daga cikin Romawa waɗanda daga ahali ne na Sam ɗan Annabi Nuhu. Zulƙarnaini bayan ya samu labari inda ruwan rayuwa yake sai ya tara rundunar sojoji 6,000. Shi ma ɗan uwansa Khidir sai bashi rundunar sojoji 2,000 don ya taya shi su je su neman ruwan rayuwa. Zulƙarnaini da Annabi Khidir sun yi tsohon tafiya har shekara 12 a yammacin duniya. Sai suka iso bangon duniya inda rana take faduwa. A nan akwai ƙabilar Nasik masu suturta jikinsu da fatun dabbobi. Da Zulƙarnaini ya ga wannan ƙabila suna da runduna masu ƙwarewa wajen aiki, sai suka yi ƙoƙari don su yaƙe su. Zulƙarnaini sun afko ma wannan ƙabila, sun kewaye su, suka yaƙe su. Bayan Zulƙarnaini sun ci galaba akan wannan ƙabila, sai suka musuluntar da su, waɗanda kuma suka ƙi suka kashe su. Zulƙarnaini da ɗan uwansa Annabi Khidir da rundunansu waɗanda ba a san yawansu ba, bayan sun gama sai suka nufi gabashin duniya. Bayan sun shafe shekaru aru-aru suna tafiya, sai suka iso wata bangon duniya inda rana take bullowa. Zulƙarnaini sun haɗu da wata ƙabilar mutanen kogo. Ƙabilar Munsik suna rayuwa ne a cikin kogo saboda zafin rana. Wannan ƙabilar sun yi ƙoƙarin su yaƙi da rundunar Zulƙarnaini, amma Zulƙarnaini suka yi nasara a kansu. Waɗanda suka imani da Zulƙarnaini aka sake su, waɗanda kuma suka kafirta aka kashe su. Zulƙarnaini da Annabi Khidir sun ci gaba da tafiya da rundunansu waɗanda ba a san yawan adadinsu ba, sai suka nufi arewacin duniya. Bayan sun shafe shekaru aru-aru suna tafiya, sai suka haɗu da wata ƙabilar suka roƙi Zulƙarnaini da ya taimaka musu don ya kare su daga fitinar Yajuju da Majuju. Yajuju da Majuju waɗansu irin mutane ne waɗanda sun fi dabbobi hatsari. Komai suka samu ci suke, suna cinye mutum da dabba da komai. Sukan fito daga cikin kogo su cinye duk wata halitta a gurin. Idan Yajuju da Majuju suka fito daga bayan dutse, suka shanye ruwan gurin, su cinye mutane, su cinye komai. Zulƙarnaini ya gina katanga na ƙarfe mai nauyi mai ƙarfi don ya kare su daga fitinar Yajuju da Majuju. Yajuju da Majuju sun yi ƙoƙari don su rusa katangan nan don su halaka mutane, amma sun gagara. Ba za su iya rusa katangan ba har sai ranar tashin alƙiyama bayan sun ce insha Allah. Zulƙarnaini da shi da jama'arsa sun ci gaba da dogon tafiya don nemo ruwan rayuwa. Sai suka iso wani duhu wanda aljani ko mutum bai taɓa zuwa ba. Ita duhu ne mai hayaƙi sosai. Bakin duhun nan yana da hanya guda biyu. Sai Zulƙarnaini ya ba Annabi Khidir rundunar sojoji 2,000 su bi ɗayan duhu, shi kuma ya ɗauki rundunar sojoji 6,000 ya shiga ɗayan duhu. Sauran rundunar nasa ya ce musu su jira su har nan da shekara 12. Idan sun fito sai su tafi tare, idan kuma ba su fito ba sai su koma gida. An yi dace Annabi Khidir ya samu ruwan rayuwa, sai ga ruwan farasol take kamar nono mai zaƙi kamar zuma. Sai ya ce wa dakarunsa su jira su a can gefe. Annabi Khidir ya sha ruwan nan, ya wanka, ya yi alwala. Sai ya fito daga cikin ruwan nan, ya je gurin dakarunsa don su nufi inda Zulƙarnaini yake. Shi kuma Zulƙarnaini da nasa dakarun suka yi ta tafiya har kwana 40 suka yi batan hanya. Sai suka hango wani gini mai tsayi, bene akan bene. Sai Zulƙarnaini
ya ce wa rundunansa su jira sa bari ya hau. Da ya hau sai ya hango wani bakin tsuntsu an rataye shi tsakanin sama da ƙasa a jikin ƙarfe. Da tsuntsun nan ya ji tafiyan Zulkarnaini sai ya ce waye wannan? Sai ya ce ni ne Zulkarnaini. Sai tsuntsun ne ya ce yanzu duk abin da ka gani a baya bai ishe ka ba har sai ka karaso inda nake? Sai tsuntsun nan ya ce ya Zulkarnaini ba ni labari. Sai Zulkarnaini ya ce tambayi abin da kake so. Sai bakin tsuntsu ya tambayi Zulkarnaini shin gine-ginen bulok na siminti sun fara yawa? Zulkarnaini ya ce eh. Sai tsuntsu ya matsa daga inda Zulkarnaini yake. Bakin tsuntsu ya ƙara cewa ba ni labari ya Zulkarnaini. Zulkarnaini ya ce tambayi abin da kake so. Tsuntsu ya tambayi Zulkarnaini shin shaidan ƙarya ta fara yawa a duniya? Zulkarnaini ya ce masa eh. Sai tsuntsu ya ƙara matsawa nesa da Zulkarnaini. Sai tsuntsu ya ƙara tambayan Zulkarnaini ya Zulkarnaini ba ni labari shin kayan kiɗa sun fara yawa a duniya? Zulkarnaini ya ce masa eh. Sai tsuntsu ya ƙara matsawa nesa sosai da Zulkarnaini. Tsuntsu ya ƙara matsawa nesa har san da yi nisan gaske da Zulkarnaini. Sai tsuntsu ya ce wa Zulkarnaini kar ka ji tsoro ba ni labari shin mutane sun daina faɗan la ilaha illallah? Zulkarnaini ya ce a'a mutane suna faɗa. Sai tsuntsu ya matso kusa da Zulkarnaini sai ƙara cewa ba ni labari shin mutane sun daina salloli 5? Zulkarnaini ya ce a'a mutane suna yi. Sai tsuntsu ya ƙara matsowa kusa da Zulkarnaini. Tsuntsu ya ƙara tambayan Zulkarnaini ya Zulkarnaini ba ni labari shin mutane sun daina wankan janaba? Zulkarnaini ya ce a'a. Sai tsuntsu ya matso inda yake kamar da. Sai tsuntsu ya ce wa Zulkarnaini ya Zulkarnaini hau benen nan can sama. Da Zulkarnaini ya haura sama sai Zulkarnaini ya ga wani mutum da fararen kaya ya ɗaga kansa sama. Da mutumin nan ya ji tafiyan Zulkarnaini sai ya ce waye wannan? Zulkarnaini ya ce ni ne Zulkarnaini. Zulkarnaini ya tambayi mutumin nan kai kuma waye? Sai mutumin nan ya ce ni ne mala'ika Israfilu mai busa ƙaho ranar tashin alkiyama. Zulkarnaini ya tambaye shi ya naga ka daga kanka sama ka sa hannunka a bakinka. Sai mala'ika ya ce mishi ni dai jiran lokaci nake domin alkiyama ta kusa, ina jiran ubangiji ne ya bani umarni in busa ƙaho. Sai mala'ikan nan ya ɗauko wani abu kamar dutse ya ba wa Zulkarnaini ya ce in ga wannan in ya ƙoshi kai ma ka ƙoshi, idan bai ƙoshi ba kai ma ba za ka ƙoshi ba. Zulkarnaini ya karbi dutsen nan ya dawo gurin 'yan uwansa. Zulkarnaini ya faɗa musu abin da ya faru tsakanin shi da tsuntsun nan sai ba su dutsen nan ya ce musu me yake nufi da dutsen nan. Sai malamai masana ilimi a cikin rundunar Zulkarnaini suka karbi dutsen nan suka ɗaura shi akan sikeli, suka ɗaura wani dutse mai nauyi irin shi suka ga dutsen Zulkarnaini ya fi rinjaye, suka ƙara ɗaura wani dutse suka ga dutsen Zulkarnaini ya ƙara rinjaye. Haka suka ci gaba da ɗaura duwatsu a kan sikeli har suka kai duwatsu har guda 1000, amma duk da haka dutsen da aka ba wa Zulkarnaini ya fi rinjaye. Sai malamai masana ilimi suka ce ya sarki namu, hakika wannan ilimin ya fi ƙarfi namu. Annabi Khidir yana gefe yana kallon su. Sai Zulkarnaini ya ce ko ka san yadda za a yi da wannan dutsen? Annabi Khidir ya ce eh. Sai ya ɗauki dutsen da Zulkarnaini ya zo da shi ya ɗora shi a kan sikeli, sai ya ɗauko wani dutse mai nauyi irin shi ya ɗora shi a kan sikeli, sai ya ebo ƙasa sai ya zuba a kan dutsen da aka bawa Zulkarnaini. Ƙasan nan har ta rufe dutsen nan, daga rufewa sai ya ga duwatsun nan sun yi daidai a kan sikeli, babu wanda ya rinjayi wani. Da malamai masana ilimi suka ga duwatsun nan sun yi daidai akan sikeli sai suka yi sujjada suka yi godiya wa Allah suka ce tabbas wannan ilimin ya fi ƙarfinmu. Sai Zulkarnaini ya ce wa ɗan uwansa Annabi Khidir to yi mun bayani me wannan yake nufi. Annabi Khidir ya ce Zulkarnaini ya kai sarki namu, lallai mulkin Ubangiji ya fi ƙarfin bayinsa kuma lamarinsa ya zarce tunaninsu. Hakika ɗan adam kullum a cikin buri yake har sai an binne sa da ƙasa, kuma Allah yakan jarrabe bayinsa
sashinsu zuwa sashinsu. Allah yakan jarrabi malami da malami, yakan jarrabi malami da jahili, yakan jarrabi jahili da malami, yakan jarrabi jahili da jahili. Sai Zulkarnaini ya ce mishi ya ishe ka haka, ko ya faɗa mini mai dutsen nan yake nufi. Annabi Khidir ya ce wa Zulkarnaini, hakika wannan mala'ika ya baka wani misali ne. Allah ya danka maka garuruwa da yawa a hannunka, ya baka abinda bai ba wa kowa ba, amma duk da haka baka ƙoshi ba har sanda kai kutse cikin mulkin Ubangiji. Ka nemi abinda wani mutum ko aljan bai taɓa yunkurin nema ba, wato ruwan rayuwa. Ya ci gaba da cewa shi wannan dutsen da mala'ika ya baka misali ne cewa shi ɗan adam baya ƙoshi da neman duniya har sai an rufe shi da ƙasa. Da Zulkarnaini ya ji haka sai ya ce, tabbas Khidir ka yi gaskiya. Sai Zulkarnaini ya ce, to wallahi ba zan sake binciken wani abun duniya ba har in barta. Sai Zulkarnaini ya hau dokinsa suka juya suka koma baya. A garin komawa sai suka yi karo da ruwan rayuwa, amma Zulkarnaini ya wuce bai sha ba. Zulkarnaini ya koma garinsa Dawmatul Jandal, ya ci gaba da rayuwarsa a can, ya ci gaba da yin ibada wa Ubangijinsa har ya rasu.